Assalamu alaikum, barka da warhaka. So a wannan bidiyon zan nuna muku hanyar da za ka bi ka gano date of birth na BVN naka da NIN number da kome da aka yi connection da NIN da BVN naka. Alal misali kana so ka san wane irin namba ne, ka manta namban da ka sa a cikin namban a lokacin da za ka yi rajistan BVN da sauransu, da sauran suna da sauran koma me daidai danganci BVN da ake buƙata. Sometimes har hoton ka ma zai iya nuna ba. Ok guys, farko sai ka shiga cikin Google browser, ka fara da dannan link ɗin da yake a description. Gashi da zai kawo ka wannan post ɗin da kai ƙasa kamar yadda ka gani. Ok, network. Ok, zai nuna maka show more, sai ka danna show more, sai ka yi ƙasa can kamar za ka tafi can, kamar dai za ka je ƙarshe ne haka. Za ka kalli kusa da hoton nan, ka gani kusa da wannan yake da suna question and answer. Nan gurin za ka kalli inda aka ce view your date, view your BVN date and time, sai ka danna daidai kansa. Ok, zai kawo ka nan. Wannan Zenith Bank ne wanda 'yan loan ko kuma mu ce 'yan pension suke duba salarinsu da sauran abubuwa dai. So za mu yi amfani da, idan kana da fensho, idan an baka fensho, to za ka zo ka nan gurin ka duba ta hanyar BVN naka, ka duba kan cewa wannan fenshon ya shigo ne ko bai shigo ba. So amma mu za mu yi amfani da BVN namu wajen gano wani abun mu daban. So sai mu zo mu ajiye wannan BVN ɗin, sai mu danna kan validate a nan gurin. So an yi wannan website ne domin 'yan fensho su zo su duba kan cewa yanzu fenshon su ya sauka ne ko kuma bai sauka ba. Ana kan wannan nasu. Ok guys, yanzu za ka kalli ya ciro mana directly NIN number. Wannan BVN ɗin ga nan gaba ɗaya abin da ya ciro mana yana Maiduguri, ga namban da ya rajista, ba shi da title, ga shi Nigeria, ga shi identification number, ga nan dai cikakken bayani game da shi wanda ya yi waɗannan namba ɗin. A BVN nake sai ce NIN number, ga date of birth nashi da sauransu. Kai ma haka za ka yi amfani da hanyar nan ka ga